Assalamu alaikum, nan da awa daya insha Allah za mu fara audition na bakandamiya. Wannan dama ce ga waɗanda suke son su fara fitowa a fim su zo, muna son mu ɗauki sababbi domin bakandamiya ba ma son mu yi repeated din artist a ciki. So in muka gama da artist din Kano muka yi season 2, yanzu muka sake nemo sababbi. Ina jin season 3 za mu je Jos mu je mu yi, season 4 za mu je Kaduna mu je mu yi. So muna so ya zama na mu yi exhaust din duka wani actor, mun ba wa mutane dama. So in kana son ka yi fim mace ko namiji babba ko karami, dama ce yanzu ta zo muku. Ubangiji Allah ya bada iko zuwa. Za mu zauna har karfe 4 zuwa 5 za mu jira ku zo ku same mu a address da zan sa a nan kasar. Da ni ma address sai na ma a Toro ne dai ko ARTV ne yawa. Kuma bakandamiya duk juma'a muke sakinta a Mansura Isa TV a YouTube channel ɗinmu na Mansura Isa TV. Allah ya bada iko. Mun gode.